kwarar kasa mu je sai an biya ni. Yau bayan ma zai ko sai ka fara zuwa wahala a gida. Kai mun ba zan yi hakika da ko shege niki. Dan uban galan na je an ce mun wannan waya kofi ce. Ni ba mai sai da ti ba mai sai da shayi ba ka mun kofi in siya. Wai malam wannan kofin ce ta ci ubanta. Kai kofi. Na yi mafarki an mana aure wai jiya mun tare. Gana amarya. Tokai. Haba. Ina wannan abu zai yi saboda Allah da Annabi. Mutum ba abin da ya sani sai cuta da zalunci. To kai ina saboda tsabar zalunci da mugunta kawai mutum ya sani in cancara kuɗi in buga su da ƙasa saboda Allah. Ƙasa fa na saida fa. Na ranga tsana kwashe komi da komi fa. Na bashi kuɗin nan na sai wayan nan. Ashe azalimi ne mugu ne. Baba me ya faru lafiya? Me ma bai faru ba? Ya za in dauki kuɗi da yawa in bashi in sai waya bani mataccen mushe waya wanda kowa bola ba za ta iya dauko ta ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wanda yake faruwa ne ina shigowa daga can waje sai hayaniyan ku nake kamar ku kadai ne kuke cikin gidaje. Maryam me yake faruwa ne haka? Wallahi baba ne ya sai waya kuma aka yaudare shi. Wayan baya da kyau. A rayuwar duniya sai haƙuri mai gida. Dama kina gane ki. Ke ma bakin ku ɗaya ke da shi yasa ke can ya hakuri to ba zan hakura ba kwaran kuɗin ni daga nan ma na fita sai na kurɓi giya in ji daɗin yana rashin mutunci. Maryam, na'am mama. Ni ban gane ba, babanki ya ce wai bakin mu ɗaya da shi wannan mutum, to shi wannan mutum din shi waye? Wallahi ni ma ban san me yake nufi ba da haka. Kawai dai na je yana magana haka ya ce min magonan shi ya sai da ya sai wayan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya kashe mu. Gonan shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Azun nan fa da nake tambayar shi maganan kuɗi saboda in samu mana hikima mu samu a wusar da wannan ranan. Amma yace min yake wallahi bai da kuɗi sai wallahi baki sani ba ma har tausayin shi naji. Har da zai fita ina ta mai addu'a ubangijin Allah ya bada sa'a mai gida a dawo lafiya Allah ba mu abin da zamu ci wayanda ba su da shi ma Allah ya ba su. Ashe abin da zai shuka mana kenan ina zaune ina ta tausaya mai. Allah shi ya hakuri mana. Kullum ai haka kike cewa. Ke yarinya ce ba za ki taba ganewa ba shi yasa. Allah ya kara mana hakuri. Kai ina kwarar kasa mu je sai an biya ni. Yau bayan ma zai sai ka fara zuwa wahala a gida. Kai mun ba zan yi hakika da ko shege niki. Dan uban galan na je an ce mun wannan waya kofi ce. Ni ba mai sai da ti ba mai sai da shayi ba ka mun kofi in siya. Wai malam wannan kofin ce ta ci ubanta. Kai kofi ta ci ubanta. To malam kai kaga waya ka sai kana so na sai ma ko ne irin wannan zaka mun haka ni ba mun haka fa a kasuwanci na fa. Idan ba zan tashin hankali akan ka ba shege nike. Idan ba zan yi hajijiya da kai ba dan uban galan. Malam ina jin nauyin ka fa. Ina jin nauyin ka ba. Kai haba ma ni ma ba dan haba wannan da kuka ganin shi sake shi shekan gudu gare shi ba wasa da mutum sake shi nace malam haba ka duba wannan shi mana kana da mutunci ka rike wannan haba malam ina jin ka haba ina mafita yanzu ina mafita me ke faruwa abu ya gani yana so na siyan mai biya ya siya to kai a ina kake malam ni kasuwanni nake kawai a ina kai sai da ma da wayar ni wannan har gida fa yazo same ni yace min zai bani wannan mai kwalakwalan idan nace to na yadda amma ga kudin ta ina zuwa malam kai a wace kasuwa kake sana'ar waya ni duk kasuwa ina shiga yin aiki na ka gani ko ka gani kasuwanni ma yake bi ba ma dan kasuwa ɗaya bane shi yasa ake gaya muku zaka je ka ja maganka kana gida a zo a kama ka a tafi da kai yanzu abin da ke faruwa shine ina wayar ma take ga waya nan batiri ya tsallacen wancan ya tsallacen amma dako ka hada kai ma ina ganin zaka iya gane kofi ce tunda kai ma aikin ka waya ka sai da mu tana siyan mai tana yi na siyan mai wannan ai ba waya bace kofi ce ka gani cikin ta ma ƙara fa abin da nake ga mai ya daddalla abin sa su ma ya gani yayi ƙara fa ne wannan fa ni na latsa na ga babu wuta ashe mugu kai wanka ale shi sake shi yanzu abin da ke faruwa akwai mafita akwai mafita ka sake shi nace ma akwai mafita yanzu abin da ke faruwa dama amfanin organization kenan ka gane akwai organization na mobile phone wanda suke to su organization din ganda suke saidawa ni fa waya fa ka ce mun kofi ina zuwa ni kana mu ba da aka taba ba ganda suke saidawa kungiya ce ta masu saidawa
wanda take karkashin jagorancin gundumar Rigasa. Wato Rigasa Communication Phone Accessories and Youth Rehabilitation Forum. Ciyaman Nasir Ibrahim Rabo shi zai handling wannan kesin saboda a yankin shi aka sai da wayar nan. A yankin dan Rigasa, a yankin Rigasa aka sai wayar nan, yankin nan ne. So abin da ke faruwa shine yanzu dole zamu je dama su amfanin su kenan. Gwarzo ne shi, jarumi ne, adali kuma yana kokarin ya ga ya fito da mutane haƙƙin su. Duk wanda aka cuta a bangaren wa sai kuɗin shi ya da. Wannan wayar da ta saida mai yanzu zamu je office din, zamu je mu same shi, zamu je mu same shi yanzu. A ina tsaya zamu je can yanzu abin da zai faru mu je can office din. Ina za a mu je zati yanda ya yi ma za a yi tattara wannan kawo wai rike ma kawo su. A ka bar su kawo ma inda rike ma daga nan malam kake da mu kuɗin ka zai fito. daga nan in zaje a ƙasa wallahi mu je malam kake da mu je mana mu je tattara kanka mu je kake da mu tattara kanka ka bani gona ta rike sai ka kaman gona ta mu je a to suke ni mana.